Mai murnar mutuwa saurara in fada maka in kwana ya gare wane ne zai dada maka in kuma bai gare ba kuma wane ne zai rage maka mutuwa na kan kowa har annabawa ta dauka cuta ba mutuwa ce ba duk mu'mini ya shaida haka mahasada makiya baba hankali sun daga mana suna ta fadi baba ka mutu talakawa mun ga zangoma Allah majiro gwangwani mamallakin kai sai da sama talakawa na ta addu'a kuma Allah ya amsa mana hadimin islam gwamna na Kano wanzo ya tara mayuma ga kundin bauchi yabi Abubakar shi kuma ya tara al'umma yace mu dage da addu'a Sampai
kawar ku tayyawa in aikin da baba Buhari yake ba ku gani sai ku shewa an yi aiki ya mun gare ku ba ku da kishin talaka kasuwanci ya haɓaka gado ma ya yi daraja an da ta godiya mun sarki mai ba da lafiya shugaba Buhari ya dawo gida Nigeria dattijan arziki
سبحان ربي الأزل أستغفر الله الأزل اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم الله يدعنا مسألة فيها الله كريمك ينسى الله يرقود حالنا ينسى الله يدافع مسألة الله يجارة من نجريا اللهم آمين.